kada ka zama mai rauni a kowane lokaci, ka zama na cewa kai kana tunanin cewa kamar ba zai yiwu ba. To irin tunanin nan shine ke ƙara durmuyar da kai kuma yake yin ƙasa da kai ba tare da ka sani ba. Daga lokacin da ka dawo ka fara yin tunani irin na masu nasara, to tabbas kai ma za ka iya nasara. Ka tsaya tunanin wannan tsoro da kuma yin tunani akan cewa ba za ka iya ba kuma za ka iya. Su ma marasa nasara sun fuskanci wannan abun, to amma kuma sun kasa jurewa, sannan kuma sun kasa jira su ga wani irin sakamako za su kasance da shi ne. Kuma abu mai muhimmanci da ya kamata ka sani, su ma fa wannan wanda suka yi nasara su ma sun fuskanci irin wannan abun. To amma ta yaya suka cinye wannan ƙalubalen da suke fuskanta a wajen mutane da kuma ganin cewa ba za su yi nasara ba. Kai ma ya kamata ka yi irin tunanin su, ko da ko ba za ka iya ba to ka gwada. Ya kamata ka gwada kafin ka ce ba za ka iya ba, sai ka gwada sannan za ka iya ganin cewa shin za ka iya ko ba ka iya ba. Duk abin da baka gwada shi ba to fa tabbas ba za ka taɓa sanin cewa za ka iya ko ba za ka iya ba. Ya kamata ka je ka gwada. A kowane abu ana buƙatar mataimaki domin ci gaban aikin. Kai wani irin mataimaki ka nemo?